fa wata sabuwa. Yanzu ɗan Bello ya tona asirin gwamnan Sokoto. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya rikici ya barke a kafafen sada zumunta tsakanin gwamnan Sokoto da wata fitaccen jarumar TikTok mai suna Handiya Siri Sharifai. Shi dai wannan rikici ya samu asali ne sanadiyar ita Handiya Siri Sharifai ta fito ta ɗage gaskiya komai ɗacinta ta gaya ma gwamnan Sokoto. To shi kuma ka san mai mulki yanda yake jin gani yake yafi kowa a duniya, kuma baka isa kai ka fito ka gaya mishi gaskiya yadda da kai ba, musamman inda yake ganin wannan yarinya karama a shekaru 19 a ce ita ce za ta fito ta faɗa mishi gaskiya. To daga jin wannan gaskiya da ta gaya mishi kawai sai ran shi ya ɓaci, inda ya tura jami'an tsaro 'yan sanda da sojoji da 'yan banga inda suka tunkari gidan iyayen wannan yarinya. Bayan sun shiga gidan su yarinyar nan suka kamo ta suka jawo ta a ƙasa yadda ka san ana jan kare, inda suka ci gaba da dukan wannan yarinya, haka suka ɗebe ta suka waɗa a mota yadda ka san an zuba sara, inda suka tafi da ita ofis ɗinsu suka ɗare. To bayan ta kwana washe gari 'yan uwan Handiya Siri Sharifai suka zo suka ce dan Allah dan Annabi a basu belin wannan yarinya, inda 'yan sanda suka ce lalle ba za su bada belin wannan yarinya ba. Daga nan iyayen Handiya Siri Sharifai inda suka je suka nemi lauyoyi domin su shiga wannan al'amari. To bayan lauyoyi sun zo karɓar belin wannan yarinya a dai ba a bada belin ta ba. Daga nan lauyoyi suka buƙaci inda ba za a bada belin wannan yarinya ba, to ya kamata a gabatar da ita gaban kotu, bai kamata a ci gaba da ita a ofishin 'yan sanda ba. To daga nan ne 'yan sanda suka ɗauki wannan yarinya suka mika ta wajen alƙali. Daga nan kuma alƙali ya mika Handiya Siri Sharifai gidan yari. To bayan an je gidan yari an dawo an fara zaman shari'a. Daga nan lauyoyi suka karɓi belin wannan yarinya. To a wannan lokaci duk da dai an bada belin Handiya Siri Sharifai, to shi gwamnan Sokoto abin bai mishi daɗi ba. To daga nan ne dai aka ci gaba da shari'a, wanda har yanzu dai ana ci gaba da wannan shari'a, amma dai har yanzu shi gwamnan Sokoto bai haƙura ba. Duk da dai kotu a kwanakin baya ta sa ita wannan shahararren jarumar TikTok Handiya Siri Sharifai ta fito ta ba gwamnan Sokoto haƙuri, sannan kuma ta janye kalamanta. A wancan lokaci mutane da dama suna ganin cewa to ai shari'a ta riga ta ƙare, domin dai ita da ta laifi ta riga ta amsa laifinta, sannan kuma ta fito ta janye kalamanta. To amma dai duk da haka shi gwamnan Sokoto bai haƙura ba, inda a yanzu haka shi gwamnan Sokoto yakan je ɗebo wa'innan mutanen ƙauye da sauran al'umman gari inda ake ɗaukan kuɗi ana basu, suna zuwa kotu suna ba da shaidar cewa lallai Handiya Siri Sharifai ba ta da gaskiya. Kuma ku ɗaya ku duba ku gani a matsayin shi na gwamna, yau ko da bai ɗebo mutanen ƙauye ba ya ba su kuɗi suka zo kotu suka ba da shaida, ai shi gwamna ya fi ƙarfin wasa, kuma gwamna ba abun wasa bane ba. A matsayin shi na shugaba, a matsayin shi uba ne wanda ko da yarinyar nan bata da iyaye, a matsayin shi na shugaba ya ga wani zai ci mutuncinta, ya kamata a ce ya tsaya ya kare mutuncin wannan yarinya. To amma abin kunya da gwamnan nan ya tafka shine ya tsaya wai yana shari'a da yarinya a cikin sa. Yau ko da baya da mulki, mu san shi attajiri ne, kuma Allah ya rufa mashi asiri na duniya dai. Duk inda ake neman alfarma, ba a Najeriya ba, a kasashen duniya nan ba inda gwamnan Sokoto zai iya, ba inda ba zai iya shiga ba. Ita ko yanzu Handiya Siri Sharifai a garin Sokoto akwai inda in tana son ma ta shiga ba za a ba dama ta shiga ba. To ka gani cewa ita ba komai bace ba a matsayin shi na babba. Kaga ya kamata a ce wannan abu da ta mishi tunda har ta fito ta bashi hakuri, to ya kamata a ce ya haƙura ya mai da komai ba komai ba. Amma kuma ka diba gani har yanzu bai haƙura ba. Yanzu abin da zai baka mamaki shine in fa lokacin zaɓe ya dawo da fi fito ya ce fa jama'a su fito su ƙara ɗabar shi. Idan har mutane Sokoto suna da hankali, lokacin zaɓe idan wannan mutum ya fito ce a ƙara ɗabar shi, bai kamata ma ƙara sauraron shi ba, domin dama shi mulki ai akan haɗa kai ne. Kai ka fito a matsayin mai neman mulki, mu kuma talakawa mu haɗa kai mu zaɓe ka. Idan ka ci wannan mulki, abinda mun ba za mu iya ba mu kai maka kuka, kai kuma kai mana wannan abu. To mun zo wannan abu na rashin tsaro ya gaggari mutanen Sokoto, an kai maka kuka a matsayin ka na shugaba, ka ɗaya ka duba wannan abu ka taimaki mutanen Sokoto, sai ka ɗaya ka duba su, yanzu sai ka kama da su kana cutarwa. Shin yanzu gobe yana son wani ya ƙara fitowa ya ƙara kokawa? To duk da dai irin wannan rashin mutuncin da yake yi, akwai manyan malaman addini irin Sheikh Murtala Asada wanda su ba su taɓa tsoron gwagwarmaya ba, ko da wani lokaci su sukan fito su gaya mashi gaskiya ko yana so ko baya so, kuma ko da zai sa a harbe su da bindiga lalle su sun ɗauki alƙawarin fa sai sun faɗi gaskiya. Domin irin wannan kuma gaskiyar da ake faɗa, idan ba ku manta ba, akwai babban malamin addini Sheikh Jafar Muhammad Adam a jihar Kano, shi ma akwai lokacin da ya fito ya wa'azi ya gaya ma gwamnati gaskiya. Dalilin wannan gaskiya da ya faɗa ma gwamnati, shi ba kotu aka kai shi ba, an fake da wasu ne da kakin sojoji da kakin 'yan sanda. Lokaci yana cikin sallar asuba, haka suka zo suka kama babban malamin addinin nan suka harbe shi, aka fake da cewa 'yan ta'adda ne, kuma za a yi bincike a gane su ake da hannu a ciki. Har yanzu ba a san wanda suka kashe babban malamin addini ba Sheikh Jafar Muhammad Adam, kuma shi ma wannan abu da ya faru da shi ya faru ne
sanadiyar kawai ya fito ya faɗa ma gwamnati gaskiya, to ita kuma gwamnati yanzu ba ta san wanda zai ga mata gaskiya, sai dai wanda zai ga mata ƙarya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing din bidiyon nan, kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon idan ku kalla. Wannan bidiyon akan Handiya yar Sokoto ne, amma ba akan samun mai hankali ba. Wannan mutumin shi zamu buɗewa zani a kasuwa. Bidiyon nan ba ne yara bane, saboda haka dan da yaro kake kallo to ya je ɗebo ruwa, saboda akwai abin da zan tattauna wanda bai kamata yara su ji ba. Wannan mutumin shine gwamnan Sokoto. Yaron wannan mutumin kun san shi, kun san halin shi, ba sai na gaya muku ba. To shi gwamna Aliyu ya kasance mutum ne wanda ba wanda ya isa masa gyara. Duk irin kunci da wahala da rashin adalci da jama'a suka shiga, babu wanda ya isa a jihar Sokoto ya fito ya magana domin a nuna masa inda wannan matsala take. A takaice mulkin kama karya yake yi. Kafin na yi nisa, ga wanda bai san labarin Handiya da Sharif ba, bari in takaita muku don da shi za mu yi amfani mu fahimci halin wannan mutumin domin kowa ya gani a fili. Shekarun Handiya 19 ne kacal, saboda haka an haife ta a shekarun 2005 wato 2005. Ko kun san me haka yake nufi? Lokacin da yar Aduwa ya rasu, Jonathan ya karɓi mulki. Lokacin Handiya shekarun ta 5. Saboda haka karamar yarinya ce. To a cikin watan Oktobar shekara 2024 ne Handiya ta cire tsoro ta tashi daga ƙauyen sa na Munki da ke karamar hukumar Wurno, ta shiga cikin garin sabon birnin daji inda suke fama da hare-haren 'yan bindiga. Inda ta samu mai unguwa ta ce mishi tana da niyyar taimakawa mutanen wannan garin ta hanyar yin kira gwamnati akan ta kawo musu ɗauki. To shine har mai unguwa ya bada gidansa ce a zo a yi wannan taro. To bayan wannan yarinya ta fitar da wannan bidiyo inda take kira ga gwamnatin Ahmed Ali, wanda duk da matsanancin rayuwa da suke ciki ya kasa sama wa waɗannan mutane tsaro ko sauran abubuwan more rayuwa, saboda a garin ba su da asibiti, babu ofishin 'yan sanda, babu titi, babu makaranta. Wannan yarinya ta yi kira akan cewa duk da an kai wa wannan gari hari akalla sau 9, kuma an kone gidaje, an kashe limamin garin, aka sace musu mata, amma gwamnan ko ta'aziyya bai je yayi musu ba. To bayan sakin wannan bidiyo ne inda Handiya take cewa a matsayin ka na musulmi magidanci mai iyali, idan aka muku irin wannan cin mutunci da kisa da fyaɗe za ku ji daɗi? Shi kuma gwamnan sai abin ya bashi haushi. Saboda haka sai sa jami'an tsaron Sokoto State Community Guards Corps karkashin jagorancin wani mai suna Muhammad Damtine suka ji har kawai su Handiya, suka kamo ta tare da surukanta guda 2 mazajen kannanta, sannan aka yi musu mugun duka wanda haɗe daga cikin surukan nata mai suna Ibrahim ya suma. Sannan bayan sun isa ofishin community guard ɗin, sai wannan mataimakin shugaba wato Damtine ya umarci ɗaya daga cikin surukan nata wanda bai suma ba ya yi wa Handiya fyaɗe, kawai saboda bidiyon da ta yi na kiran gwamna akan ya hana 'yan bindiga yi wa mata fyaɗe saboda shi ma yana da iyali. Inda ta ce duba ya gani inda 'ya'yansa ne ko matansa ne ake wa haka ya zai yi. Daga nan sai suka kai ta kotu inda aka caje ta da tunzura jama'a da kuma tsangwamawa al'umma. Wannan wani irin rainin hankali ne? Gari babu zaman lafiya, gwamnatin ba aikin da yake yi a ƙauyuka in banda zuwa yana saka wani raila a tsakiyar titi da wasu fulawoyin banza da wofi da biliyoyin kuɗi da yake kashewa, maimakon ya gina musu kayan more rayuwa da gina tattalin arzikin karkara da bunƙasa rayuwarsu. To shine wannan gandirobin na jiha suka kama ta suka mika wa 'yan sanda. To shine shi Damtine kafin ya mika ta ga 'yan sanda sai da ya cire mata hijabi, ya yi barazanar kashe ta, sannan kuma ya sa ɗaya daga cikin surukan nata ya mata fyaɗe. Daga nan suka mata shegen duka. Wannan yarinya fa shekarunta 19. To abokina barista Abba Hikima ya haɗu da shi wannan ɗan tunaɗin a kotu, inda a gaban alƙali ya mishi tambayoyi, kuma har hakan ya tabbatar cewa daga firamare ɗan tuna bai ƙara karatu ba, wai shi aka saka shugabanci tsaron jama'a. To mutumin nan ɗan ne bai iya karanta ko da layi ɗaya tak na dokar ƙasa da ke tafiyar da wannan aikin nasa. To bayan ɗan ya miƙa ta ga 'yan sanda inda ta kwana a gigice, sannan aka kai ta wajen kwamishina inda aka gabatar da ita a matsayin yarinyar ta zagi gwamna. Bayan kuma an kai ta gaban alkali ya bayar da belinta, amma gwamna bai ji daɗin haka ba, so ya rufe ta a kurkuku. To bayan an yi belin nata an sake ta koma ƙauyensu. Bayan kwanaki 3 tana cikin tafiya kawai sai aka samu wani ya raɗe ta aka. Ta yi awa da awanni ba ta san inda take ba, sai tashi ta yi a cikin daji da waya a wuyanta, an shaƙe ta, ga jini a jikinta, su ma ta yi. To a halin yanzu ana kotu, gwamna bai yadda ba
sai a mata hukuncin da ya ɗaure ta. Kuma maganar nan da muke da motocin gwamnati tare da gandobin gwamna ake zuwa har can ƙauyen su Handiya din ake ɗebo mutane a kawo